Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na tatsuniya. A babin da ya shige, mun kawo muku ƙarshen labarin Anwar da Ilham mai suna Allah gatan bawa. A wannan babi, na zo da wani sabon labari mai suna Indo matan kauye. Ku zauna tare da ni domin ku ji nishaɗi saboda wannan labarin na da daɗi kuma akwai darasi da yawa a ciki. Ga yadda labarin ya kasance. Ɗauke take da ɗullin daurin ƙaya, hannunta kuma rike da rake tana gasa shi tamkar mayuwacin zaki. Tsoho da ke gefenta suna tafiya ne ta ce, Indo, ai yau dai zan yi maganin illo duk iskancin da yake ji da shi da matar shi sai na sauke musu shi kasa. Ba su san cewa a zamani na ina ɗaya daga cikin tantiran iskan kawai wani, shi yasa suke min wannan iskanci. Sai da Indo ta gasa rekenta kafin ta ce, a radon Allah kuwa inna, kar ki raga musu samsam, kar ki raga musu, gwanda a yi maganin su ai. Ta ƙarasa maganar suna tsaye daidai wani gida madaidaici, ba za ka ce da shi karami ba kuma ba za ka ce da shi babba ba, amma dai kallo ɗaya za ka yi mishi ka san cewa wannan mai gidan yana da rufin asiri. Buga gate ɗin suke dukansu biyu tankar waɗanda suke da kan tsawara. Jiki na ɓare, mai gadin ya buɗe yana subhanallahi, wasu gida human ne haka. Inna ta kalle shi ita da Indo kafin ta ce, gida humai? Ni kake cewa gida huma? Na ce ka ci gidanku. Ka ci gidanku? To nan gidan ɗana ne, ni ce nan uwar Illu, mai gidan nan. Ka kiyaye ni tun kafin in yi tamulo da kai da shegen kai kamar ƙwallon mangoro. Mai gadi ya ce, to a yi hakuri ranki ya daɗe, amma ni ba kan mangoro ne gare ni ba. Inda ta buɗe baki kafin ta ce, au, da an ce ma raina ba zai daɗe ba ne? To a hirɗinka daɗewa kan mun yi kuma muna kan yi, sannan kuma kace kanka ba kamar na mangoro ba? To tana faɗa tana maƙa masa rankwashi a kai. Ita ko Indo me za ta yi banda dariya? Yauwa inna, wallahi ki ƙara masa har sai kan nasa ma ya koma irin na mangoro. Hayaniya ce ta kaure tsakanin mai gadi da Inna har sai da Alhaji Ismail da matarsa Hajiya Maryam suka fito. Kakana ganin su ta fashe da kuka tana faɗowa kasa, hawaye da majina shebe-shebe a fuskanta. Ta ce, Illu, wai har kai ne za ka ɗauko wanda zai dinga tozarta ni a gidan nan? Har kai ne za ka ɗauko wanda zai ci min mutunci? Durkusawa Indo ta yi tana share mata hawaye tare da faɗin, ki hakuri Inna, mu koma kauye kawai, tunda tun a kofa aka fara mana kora da hali. Ki hakuri, ni ina son ki, ba na so ki mutu. Ta karasa maganar ita ma tana kwakulo nata kukan. Da sauri Hajiya Maryam ta karasa tana rike Inna. Inna ta bangaje ta tana dallacen guzumar munafuka. Ai gwanda ki bar ni a ƙasa kuwa, ba na son munafinci. Alhaji Ismail ya kalli mai gadi ya ce, kai ko me yasa za ka yi haka? Baka san cewa wannan ɗin mahaifiyata ba ne? Mai gadi zai yi magana kenan Inna ta tunkure shi da kafarta har san da ya faɗi a ƙasa. Ta ce, munafiki, ni ai kuma in dai ina gidan nan sai na gyara masa zama. Ƙarasawa Alhaji Ismail ya yi da kanshi ya daga Inna yana cewa, ki hakuri Inna, insha Allah ba zai kara ba. Tashi ta yi tana tafiya da kyar kamar wacce aka ma duka. Suna tafiya Indo ta juya ta yi wa mai gadin nan gwalo. Can ma sai ga Inna ta juyo da su kyakken bakinta ta masa gwalon. Sake baki ya yi yana mamaki. A zahiri ya ce, ikon Allah, gaskiya akwai matsala babba a gidan nan. Suna shiga cikin gidan, Indo ta ajiye tullin kayanta ta fice. Ya fito daga wanka kenan, daga shi sai towel ɗinsa a ɗaure. Ya karasa ya yi daidai gun windon ɗakinsa
yana buɗewan da zai yi fisari ne ya fara sauko masa a fuska. Na san kuna mamaki waye ne wannan yaron Alhaji Ismail ne da Hajiya Maryam. A gigice ya daga kai suka yi ido biyu da Indo ce saye ta haye kan saitin windon tana sura fisarinta hankali kwance a saye. Kallon shi dai tana murbuɗa baki. Ji wani karsugumin ɗan iska, ina fisari yana leƙana. Kasa haɗe yawo Abdul Sahir ya yi, kasancewarsa mutum mai zafin rai. Cikin sauri ya ɗauki belt ya fita, ita kuwa Indon har lokacin tana zaune abunta tana gwandama da ka tafi, don ni wallahi ba na wasa da yara. To masu kallo, ranar farko drama ya tashi a gidan Alhaji Ismail. Ku biya mu a babi na gaba domin ku ji labari. Kamar yadda na gaya muku, wannan labarin na da nishaɗi. Ni Afzo Mamman nake cewa ku huta lafiya. Kada ku manta, ku yi subscribe, like, sannan ina so in ci daga gare ku.